فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون. وقال الملأ من قوم فرعون sai ya fada cikin mutanen Fir'auna suka ce da shi a tazarin Musa zaka kyale annabi Musa alaihi salam wa qaumahu shi da mutanansa li yufsidu fil ardi su ci gaba da yada barna a ban kasa kaga wai imani da shi ne barna yanzu haka zaka kyale su ka ce ya fada ki dan su yada barna a ban kasa bi du'a ila mukhalafatika suna kira zuwa ga azaba maka wa yadaraka wa alihata haka annabi Musa zai barka ya bar allolinka sai waɗansu kan nuna kenan ashe wannan abu na cewa ya kyale ka da allolinka ya nuna Fir'auna yana da waɗansu abubuwan bauta da ba koyi duk da shi ya fito ya cewa mutane ana rabbukum al'ala shi kuma akwai abin da yake bautawa waɗansu malaman suka ce aliha a nan gurin ba jam'i ne na ila aliha a nan gurin bi ma'ana al'ibada wa yadaraka wa alihata ya kyale ka ya kyale ya bautata maka abinda suka zuga shi a kai kenan وكان صنع لهم اصنام صغار يعبدونها ما لجي جي فرعون يا مبتنا سكانن كما كسنا بوتا مش وقال ان ربكم وربها ده كرشي يجي ده متانس ني ني اوبنجيجن كوما اوبنجيجن مدنن اللولن نا ولذا قال ربكم الاعلى ده حق اوري يجي ان ربكم الاعلى يا انت سكا سكا شكون wannan magana قال سي يجي سنقتل ابناء ربنا سوزاب كركشي ياتن مزا المولدين wanda bi za a haifa nan gaba wa nastahi nisa'ahu wa tumrayat ya'an su mata kuma kafila nabihim min qablu ilin yadda da mu karin kai da mata wannan dokar akwai ta amma ta lafa ne daga baya amma an sai aka ce an sake dawo da ita cewa duk abu ungwar banu isra'ilawa inda duk aka ji labarin mace mai ciki a rubuta sunanta a register a ranka dafa kai wata in ta haifi dan namiji a kyale shi ba a kashe shi in ta haifi mace kuma a kyale ta amma da ita ku yanga nan daga bayan girman shi duk wannan bayan an riga an buje gura ta lafa yake wannan magana bai san ba wahayin da Allah madaukakin sarki zai cikin dare cewa nan Musa ya fita wa an wa aina ila Musa an asri bi ibadi innakum muttabaun Allah ko ya riga ya wahayi zuwa ga nan Musa ku tashi ku fita cikin dare za a bi ku idan ku fita din karka doka ba za a bi ku za a bi ku ga abin da zai faru ga abin da zai faru kamar da suratul shu'ara ko ta bayani ce wa inna fawqahum qahiruna fir'auna yace wa inna fawqahum lallemu a saman su qahiruna masu rinjaye ne a saman su ai qadiruna wato masu iko ne fa hadha akhiru hadha ma wannan shine karshen wannan chapter anan sun wa yabdu anna fir'auna wa qawmuhu fa'alu ma tawa'adu alayhi bi bani isra'il min qatl abna'ihim wa istibqa'i inathihim fa shakka bani isra'il zalika li musa wa huwa hadha ma to malaki to abin da zai iya bayyana shine lalle Fir'auna ya ci nasarar zartar da wannan doka ta cewa a kashe yaya maza mata kuma a kyale su to wannan abin da ke nuna kamar abin ya faru kuka da banu Isra'ilawa su kai zuwa ga annabi Musa alaihi salam dangane da abin da ya faru kamar yadda aya ta gaba za ta nuna mai Allah ya kai su qala Musa bi qaumihi ista'inu billahi wasbiru إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين yanda sarki kuka kana Musa sai annabi Musa alaihi salam ya fada li kaumihi ga mutanansa yace ista'inu billahi wasbiru ku dai ku nemi taimakon Allah ta'ala kan dukkan wani abu da zai fuskance ku na wahalhalu wasbiru sannan kuma ku yi hakuri ala azabu kan cutar wadda za su yi muku innal arda lillahi ku sani gaba ɗaya ƙasa mulkin Allah ce yurithuha man yasha'u min ibadi yana gadar da ita ne ga wanda ya so cikin bayansa wal aqibatu lil muttaqin kuma makoma mai kyau tana tabbata ne ga masu takwa to malaya ya kafa hujja da wannan ne kan cewa wato annabi Musa ya faɗa mutanensa wannan daidai lokacin da suka kai ƙarana cewa Fir'auna bai na kashe yaya maza sannan kuma yana rayar da mata amma ba lalle bane ya zanto ya samu zartar da haka ne tunda jerin ayoyin cikin suratul shu'ara abinda suke nunawa
ya yadda ya musu alkawarin wannan kisa ya ce kaza ya ce kaza sai Allah ya wahayi zuwa ga annabi Musa ya ce shi gudu cikin dare wannan ya nuna da daddare a dare ne aka yi wannan aka zartar da doka cewa za a yi kaza kila gobe kila jibi daren da ya biyo wannan yinin sai Allah ya wahayi ga annabi Musa cewa kaga musu sake wata rayuwa kullum a ce har an san domin da sun sake wata rayuwa kafin a ce an zo an kashe jarirai wasa fara kashewa masu sihirin da suka ce sun yi imani tunda su ne ya ce zai yayyanka su to amma kafin a zartar da wannan suka fita da haka ta iya yiwuwa sun kai masa kuka ne na cewa to ga fa abin da muka ji an zartar zai bayan taro ya baje ga sabon doka da ta fito an ce yanzu kuma za a ci gaba da kashe ƴaƴan maza a kyale mata to sai annabi Musa yake musu wa'azi ista'inu billahi wasbiru innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi ku dai ku nemi taimakon Allah ku yi hakuri kasa da kuke ganin mulkin Allah ce yana gada kai ta ga wanda ya fito cikin bayansa yana faɗa musu wannan kafin a yi musu wahayin cewa ya fita da su cikin dare an gane ku wanda ku mutum da muttaqin kuma karshen makoma na tabbata ga masu takwa to daga nan qanu ubina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana qala asa rabbukum an يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون قالوا بنو إسرائيل وسكتي قبل جوا أوذينا من قبل أن تأتي كتنا فدا ما أن تنتر دمتن كافن كذو ما نتن كافن أهيفيك بو أتولوك منذو بنو إسرائيل وسويشا وحلا كركشن ملكين كذو ومن بعد ما جئتنا gashi kuma an ci gaba da cutar da mu har bayan an turo ka manzo din nan kana sai da Musa ce da su a tsara ku kuma an yi halaka aduwanku ku yi hakuri lalle ubangijin ku ya kusa ya halakar da abokin aduwa abokin adawar ku wa yastakhlifukum fil ardi sannan ku kuma ya halifantar da ku a bankasa fa yanzur kayfa tamadun ya duba ya ku ko me za ku yi bayan Allah ya riga ya ba ku mulkin kasa an ba ku daga marmulki ay yabtalikum Allah bin ni'ma ubangiji da Allah zai jarrabe ku da ni'ima nan gaba bayan goda ya jarrabe ku da wahala a baya fa yara atashkurunaha bil islah aw takfurunaha bil fasad ubangiji zai ga cewa ni'imar da zai muku shin za ku godiya ta hanyar kawo gyara a sararin duniya ko kuma a'a ba za ku gode ba za ku ci gaba da fasadi a bankasa ku kuma wannan abin da ya faru kenan malai ya ce waye da wasiyaku Musa wa qawmi sai jerin ayoyin zai kyale mana annabi Musa da mutanensa can ga abin da suka ce wannan an riga an kyale shi haka a daidai nan gurin hikimar Qur'ani ta nuna a bar labarin haka wa yadhkur fir'auna wa alahu abin da zai biyo baya za a ambata mana fir'auna kuma da mutanensa kayfa ya'khuzuhum Allah bi aqibati adh-dhulmi wa adh-dhuyan yadda ubangiji ta'ala zai rike su da hukuma ta zalunci da kuma shisigi da suka yi wa yuhaqqiqu 'idata Musa liqaumihi wa raja'a sannan kuma Allah zai gaskatawa a mutane annabi Musa alƙawarin da ya musu wa raja'a sannan kuma zai tabbatar musu da abin da suke fatan su samu daga wajen ubangiji shine nasara wa yusaddiqu an-nadhira alladhi yuzallilu jawwa as-sura sannan kuma wato jerin zai nuna mana gaskiyar gargadin wanda dama shine ya kunshi yanayin surar gaba ɗaya gargadi ne wattisabi kisasi kulliha sannan kuma jerin kisoshin da ke ciki duk abin da suka kunsa kenan li tasdiqi hidan gaska dashi fa qala ta'ala sai Allah ce wa laqad aqadna ala fir'auna bis-sinin wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun fa idza ja'atkum al-hasanatu qalu lana hadhihi وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون Allah ce wa laqad akhadna ala fir'auna hakika mulki wato fir'auna da mutanansa domin da an ce aru fula iyalin gidan wani ana nufin shi da mutanansa ba wai iyalin su kadai banda shi ba wa laqad akhadna ala fir'auna hakika mulki mutanan fir'auna bis sinina
dashekaru na tsananin fari aibil qahdi wato da fari wa naqasin min al-thamarat da kuma tawaya ta amfanin gona la'allahum yadhakkarun ko sa dauki wa azizi kuma wa Allah yatta'izuna fa yu'minun ko sa jiwa azizi imani to wannan shine abinda malaman da suka ce kissar ta ci gaba da mai kowa har bayan nasarar da aka ci wato ainihin a kan masu sihirin nan da suka musulunta har bayan musulunta su an ci gaba da samun waɗansu kwanuka kafin annabi Musa ya hijira safanin waɗanda suka ce a'a daren da ya biyo baya suka hijira waɗanda suka ce a'a an ɗauki tsawon lokaci don saboda fir'auna ya riga ya yi alkawali ne amma bai ce ga ranar da zai tattaɓa dokar ba ubangiji ta'ala bai ba shi ikon tattaɓa dokar ba kuma ya ci gaba da cutar da banu isra'ilawa da musguna musu har yanzu a lokacin da shi ma kuma Allah ya ci gaba da tattauna masa shi da mutanensa tsananin fari har kuma daga baya kafin da ya zartar da waccan doka aka ce annabi Musa ya hijira shi da mutanensa fa idza ja'atul hasanatu wato shi fir'auna da mutanensa duk lokacin da alhasana wato kikkiawan al'amari ya same su shine alkhisbu wato kamar dausayi da yalwa wato ruwa ya sauka tsirrai suka fito walgina da kuma wadata yayin da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ya same su ƙalu sai ka tsince lana haɓe dama mu ne muka cancanci mu samu kaza mun cancanci haka ne don haka muka samu ai nastahiqquha wato mun cancanci a babu wannan wala mashkuru alaiha ba sai wa Allah godiya kan wannan su gane ni'imar sa wa in tusibuhum sayyi'atun in mun wani abu ko ya same su jad wato shine kamar fari wa bala da wani bala'i yattayyaru bi Musa wa man ma'a sai su rinka canfa annabi Musa da mutanensa cewa abin bisa aka jarrabe mu da karancin ruwan sama aka jarrabe mu da kanfa ta ruwan sama ko rashin amfanin gona ko kwalara ko cuta kaza annabi Musa da mutanensa shi ne yattayyaru bi Musa at-tayyir daga sunan at-tayyir wanda a da lokacin jahiliya su larabawa sukan canfa tsuntsaye wajen zartar da wani abu ko rashin zartar su yayin da mutum zai zartar da wani abu sai ya dogara da kukan tsuntsu ko kuma gudanar tsuntsu ta damarsa ko ta hagundinsa don aiwatarwa ko rashin aiwatarwa idan mutum na son ya yi wani abu yanayin duba da suke a lokacin jahiliya sai zo samu tsuntsaye a kan bishiya sai ya razanar da su su tashi yayin da suka tashi in sun bi damarsa to shi kenan akwai nasara kan abin da ya tashi na aure ko kasuwanci ko kungila ko siyasa don kuma sun bi hagundinsa to babu nasara waɗansu kuma suna dogara ga kukan tsuntsayen in an ji kukan wato ainihin mujiya to musiba za ta zo ba alkhairi cikin kukan mujiya amma idan an ji kukan dabba ne kaza kuwa to wannan alkhairi zai zo kenan to wannan shine at-tatayyur wato canfi asali at-tatayyur ne bit-tayr wato canfa kukan tsuntsaye ko motsawar su dama ko hagu wannan aiki ne na mutanen jahiliya to sai ya zanto kalmar at-tatayyur an mayar da ita akan kowane irin canfi ba wai sai canfa kukan tsuntsaye ko motsinsu ba kowane irin abu ka canfa to ya zama at-tatayyur to wannan nau'i ne daga cikin nau'ika na maguzanci wanda bai kamata musulmi ya samu kansa ci shi musulmi duk abin da ya same shi na alkhairi ya san daga Allah ne kirishin haka kuma ya san kaddarawar sa ne tsuntsu ba da ikon ya kawo alkhairi ko abin da ballanta na kukansa ba wani wanda zai iya kaddara wani abu sai Allah ne to shi ne wa in tusibuhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a zalace ala ku saurara ku ji inna ma ta'iruhum inda Allah sanadai musibar su daga wajen ubangiji take ma'ana wannan abin da aka jarrabe su da shi na karancin ruwan sama ko karancin amfanin gona ba wai annabi Musa da mutanensa ne suka jawo ba Allah ne ya ga damar jarrabar su da wannan an gane ku Allah madaukakin sarki na jarrabar mutane da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura na wahalar rayuwa idan mutane sun rabu da Allah wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer da yawa daga cikin musibar da take shafar ku mutane sakamakon abin da hannayenku suka girba ne na munanan ayyuka kuma Allah yana yin afwa kan ababe da yawa dan da a ce gaba ɗaya duk abin da kuke zai kama ku da shi da yanzu babu ku a bangar sa walau ya'khudullahu an-nasa wa kasabu ma tarka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma Allah na yawa mutane jinkiri ne in ba haka ba laifin da mutane suke yi su gaba ɗaya a shafe su ala innama ta'iruhum inda Allah walakinna aktsarahum la ya'lamun sai dai mafiya yawan mutane ba su da masaniya kan cewa Allah ne ke jarrabar mutane jarraba mai kyau ko marar kyau sai su jingina abu zuwa ga waɗansu al'amura daga Allah sai ce wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin
وقالوا سكتي دا ابو موسى مهما تاتنا به دكر ابن دا زكا كاو مانا من ايه نوتا موجزه كو ايه لتسحرنا بها دن كسير تي مو كي مانا دبو دا فائده دا ايتا فما نحن لك بمؤمنين لا تبين ايماني وي دبو ني وي لفائده ني ابن دا الله جربين سنفري وانا موسى ني موسى صافي لفائده ني وكو سو اكي سي ايماني تو بلا تي با وهو الجموه الذي لا تروده بينه ما لتي وانا شيني كارشان تورن كي الجموه الذي لا تروده بينه وانا هسكن دليلي بايا إلا الله ساشي جبا ولا يلينه إقناع وقرن قمصر وبايا إتوس ساشي تورن كي نكرشيني وانا ويبلن الإصرار على التكذيب قاشما سنر واسكي بايا واتن دوجي وسبسة قريتا أنه موسى ولا يبقى معه دليل دليل ديزو دي شبايه الامفاني اولوس وان تئذن اتاهم العذاب والبلاء تند سكا فدا انه موسى وانا مغانا ترشن كنيا تو سيكي نسيكم الله زي جربيه سيد نسيكم بلائي دبان دبان تند سنتي مهما تأتنا به من آية اللي تسهرنا بها فما نحن لكم بزامي ايماني با الله تي تو كوكو على تنفس ميبي واي وعنصلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين فأرسلنا عليهم الطوفان كوسي وكا ايكو مصر أمبالي وهو ما دخل بيوتهم روى أقي ما أقل روى سما ديش جيتي كامو في جداجي ووصل إلى ملوك الجالسين سبعة أيام يتك حتى ولا عندك تانيك إذا ما تقول الزور عن قوانا الزور قوانا بقى إياك أن تيتي وزور قوانا قوانا بقى وانا ما لم ينسك بنا ما بنسل القرآن يتفتر تشيكو حديثي وبنجيزي دي يجر ربيس دا أمبا ديرو قوانا نو أقي قرآن يبين أو حديثي ما ببين وانا إيدي جتك مصيبة أي أمبا ديرو لا أي روسو ko da kuna cika da ruwa ko da gina belusu ba hankalin ka tashi a ina mutun zai fata to jarraba ta ko ki wal jarada sannan ubangiji ta'ala ya jarrabe su da al jarad shine yawan fari fa akala zar'ahum fara ta cinye dukkan shukar su wa thimarahum da ayi itacen su kazalika kamar haka wal qummala sannan ubangiji ta'ala ya jarrabe su da al qummal to al qummal malamin da musu fassara biyu wadansu suna fassara su da farfata Allah ya jarrabe su da farfata duk tsaftar ka da wankan ka da gayan ka sai farfata ta fito a cikin ka wannan ai musiba ce ba karba har wannan su ke soshin Isra'iliya suke cewa wai yawan farfatan ya kai ta yadda da za ka dauki wannan ka sanya a rana dan farfata ta mutu sai farfata su jawo wannan su ga wani ruwa da wannan da Isra'iliya ba sallallahu alaihi wa sallam Allah ya jarrabe su da al-kubra wato yawan fassara ta biyu dangane da al-kummal suka ce al-farbata din wato al-kummal din shine as-sus wato sus me ya sus kuma nau'un min al-qirat fatatba wa matarkahu al-jarat wato wani nau'i ne su ma nan dangin abinda suke kamar dangin fara an gane ku wanda lokacin da fari suka zo suka cinye abinda za su cinye to su wannan al-kummal sai su zo su saurara gaba daya tunda fari ba sa yi wadda suka ce al-kummal din nan wato nau'i ne na kwarika da ake jarrabar mutane da shi suke shiga su lalata amfanin gona kamar kwarar wake tana har sai gaba daya a ce wani kwaro ya shiga ciki ya cinye ya lalata komai da ka taba sai gaba komai a ciki to shine Allah ya jarrabe su ko dai wata ko wata wadda fadi'a sanan ubangiji ya jarrabe su da kwadi famala atabiyutahum wa ta'ama ta cika ko duk inda ka tafi karka kwado yana muku kogi a kudi a gida a daji a waje a ko ina ne karfa kwadi yadda waddama sannan Allah ya jarrabe su da jini fimi ya yayyam a cikin ruwan da za su shako su bai wa dabbobin su sai ka ɗebi ruwa a kofi za ka sha bai tahawwalu daman sai ya rike da ya zama jini kafin kai bakin ka Allah ya jarrabe su da waɗannan nau'uka dukkan su gaba ɗaya Allah ce ayatun mufassalat ayoyi waɗanda suke filla filla daki daki waɗanda ke nuna ƙudurar Ubangiji kan canza kowane irin yanayi fastakbaru amma tare da haka sai suka yi girman kai anil imani ba su yi imani ba bihar da waɗannan ayoyi wa kanu qauman mujrimin suka kasance mutane waɗanda suke masu barna a ƙasa masu kafirci a ƙasa daga nan walamma waqa'a alaihim ar-rijmu qalu ya musa
لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. ولما وقع عليهم يعني أن عذاب تلك سوكاء كان سنوكي دبان دبان قالوا سي سكتي يا موسى هتقول لدبي باب بلدت بيا نبي الله يا رسول الله يا حق نبا نبي باب ومي يا موسى قلت كل ربك يا كي موسى كروك من أبنجدنك بما آهد عندك دير نبن دي الكولي غريك نتيوا وتعيني سين زي أنس أدو أشين كاروكا من كسب الأدراك أننا إن أرمنا أبنى أن لا يبقى قول جسي وزي يا إعلام المليمان كروك أرمني karoka mana Allah in yayi ba za mu imani Allah ce fa lamma kashafna anhu al-ujza yayin da muka yayi Musa azaba bidwaye Musa a sanadiyar addaran Musa ila ajalin zuwa ga wani lokaci gumbani ko da su za su kai wannan lokaci idahum yanquthun sai ga kuma sun warware alkawalin su ayyanquduna ahadahum sai su warware alkawalin su wa yusirruna ala kufrihim su ci gaba da dogewa kan kafircin su fa huwa muwazzi'un al-khams muwazzi'un al-khams wannan an sa doka din ana raba shi ne kan wadancan al'amura guda biyu ma'ana yayin da aka jarabe su da tufan sai suka ce ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta annar rijis lanu'minan nallaka wa lanursilanna ma'aka bani isra'il ya roki Allah aka yayi wa sai kuma suka sake ko ba sai Allah jarabe su da aljarad suka sake ruwa ya Musa da ulana rabbaka aka yayi wannan sai Allah ya jarabe su da addafadiya haka addama duk abinda aka jarabe su da shi dai abinda suka yi يلتجئون إلى موسى سنة نيمان فكذا قال موسى ويطلبون منه سنة نيمان دبانغ رشيا أن موسى ويسألونه أن يطلب له كسب ما نزل به سنة سوء يرنك روكا موسى آيائي أبن دي سوكا قريس نعذاب ويواعنونه بالإيمان سنة موسى الكول مقاس إيمان دسي به ويسال بني إسرائيل ما هو كما جوازاس سكبون إسرائيل واسدين بوت الدسو ويدعو الله شكو أن موسى سيرو كالا ويكسف عنهم sai Allah ya yi musu wannan abu amma tare da haka fa yastamiruna alal iman muddatan summa yankusuna hudu sai su danyi imani kadan daga ba sai su rore alƙawarin su wa qawluhu hum balighu da Allah ce ila ajalin hum balighu ai balighu nihayatul ajali wa faraghi wato suka yi imani ne dan wani lokaci da suka kidin da ke cewa a tun da ya roki Allah an yayi azaba mu dan yi imani ko kwana biyu ko uku ila ajalin hum balighu فأجازوا النكسة أكبر انقضاء الأجل المذكور لذلك أن الله كثير سكا كده نجيها دقاء يوتي قوانا وقل يهدون البيار سيكون تساكي ولولي على قول السرقومة كفر تولي غنان سيبه وانتقمنا منهم فأورقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين فانتقمنا منهم الله تي سي muka dauki farsa akan su aranin nufi tunda suka yi wannan kafirci sai ubangiji ya musu sakamako da azaba ba'dal anwa'il khamsati bayan nauka guda takwas na jarraba wato can ga fari ga kaza ga kaza ga fari na farko kenan ko sanan ga tufan sanan ga aljirad sanan ga alqamar sanan ga addafan sanan ga addama idan an hada da hadisin ne ya zama shi da ke bayan an jarabe su da nauka guda biyar cikin wadannan Allah ce sai muka rike su wato ainihin sai muka dauki fansa a kansu wa kana kullu wahidin min ha yaqsu alaihim muddatan ko wanne daga cikin nan kuma zaba da aka kirga baya yana daukar wani lokaci sananne daga baya sai muka musu na karshe fanta kamuna min muka dauki fansa a kansu fa gargana hum fil yammi muka dulmiyar da su muka nutsar da su fil yammi a cikin teku ayil baharil malih a cikin teku wanda yake mai gishiri bi annahum kadzabu bi ayatina ba dan komai ba sai dan sun kare ta ayoyin
وكانوا عنها غافلين كما سنكسنتي غفر الله وانده بسي إيماني الآيوين با لا يتدبرونها باسا دوكي إذنا كو تدبري دنجري الآيوين ببنجيتي ثم أشار إلى الجانب الآخر sannan a jerin ayoyin da zai biyo baya Allah zai mana ishara zuwa ga wani bangare na daban wa huwa inda ma amanal mustadafuna wannan bangare ko shine lokacin da masu rauni suka yi imani wa hum banu isra'il sune banu isra'ilawa wa qabla an yazigu tun kafin su ma su kauce wa tafarkin shige Siriya a qabahum bil imani ikhtilafun fil ardi sai ubangiji ta'ala ya saka musu da halifanta da su a ban kasa sakamakon imani su mai Allah ce وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون الله جي وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون سيبوك قادر ومتانا دائك رون ناسو بالاستعباد تهنير قوتا دسو والقتل دكسن سو موك قادر مصد مشارق الأرض ومغاربها يما لكم قبط كسا التي باركنا فيها ita kasar nan da muka sani albarka a cikin ta wannan kasa kuwa ita ce baitul maqdis ko kace ita ce kasar sham gaba daya wato ita ce kasa wanda Allah sanya albarka a yammacin ta da kuma gabacin ta wannan albarka da aka sa bilma ta hanyar ruwa wa shajarin da yawan ita ce sifatul ardi wannan sifa ce wato ta wannan kasa da wahi sham ita ce kasar sham wa ardu falastin da kuma kasar falastin magharibus sham wanda nan ne yammacin sham wa masharik misr kuma gabacin yammacin wato gabacin ta gabacin misr ke wa kila jambu jihatil ard wa kila jami'u jihatil ard wadansu malaman suka ce abinda yake nufi masharik al ard wa magharibaha shine dukkan sassan duniya li anna daud alayhi salam aw li anna daud li anna daud wa sulaiman salawatu llahi wa salamu alayhi ma sun fada haka ne saboda annabi daud da annabi sulaiman abincin Allah ya tabbata gare su kana min bani isra'il dukkan suna cikin dangin banu isra'il wa qad malikal arda kuma dukkan su sun mallaki duniya da baya da haka cewa mun gadar da su gabas da yammacin kasa mai albarka ko dai ana da kasar baitul maqdis a gare ku wa tusabina ko kuma ana da dukkan duniya da baya wanda suka ce dukkan duniya suka ce saboda Allah ya gadarwa wani dangi ne daga wani sulaiman ya wani dukkan duniya suna da kuma wannan suka ce a nan da kuma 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 da k